Zazu, Gani ranka ya daɗe. ka kai na gida, ina so na koya wa ɗana darasi. Nala, ki zo mu tafi gida, kai kuma Simba, ina maka fatan alheri. Simba, Simba, na samu karayan gwiwa daga gare ka. Na sani. Za su iya kashe ka da gangan ka mun biyayya, kuma abin da kai mafi muni shine ka sa Nala a cikin hatsari. Baba ni fa kawai na so na zama jarumi irin ka ne. Haka ne, ni nakan zama jarumi ne a lokacin da ya dace na zama. Simba, zama jarumi ba shine yake nufin ka je ka nemo fitina ba. Amma naga kai baka jin tsoron komai. Amma yau na ji tsoro. Ka ji? Na yi tunanin zan rasa ka. Na fahimta wato sarakuna ma suna jin tsoro kenan. Ka san me? Menene? Na lura cewa korayen nan sun fi mu razana. Saboda ba wanda zai iya jayayya da mahaifinka. Zo nan ɗan ƙaramin yaro na.